Ina jin ka mai gari. Alhaji abin da isa na kirawo ka. Mutane suna kawo korafi. Duk Allah, duk annabi. A dinga daga mutane kafa akan kudin hayan nan mana. Wallahi gidana daga 150 ya koma 450. Wannan shekara kai aina hankalin kai ka mai gari. Mutanen nan saboda amfanin gona lalace suka dinga min dariya. Dole in matsa musu tunda ni ma a matsa nake. Saboda ka shiga wannan wadin shine ba za ka daga mutane kafa ba? Wallahi ranka dade ba daga kafa wallahi. Ba da kafa? Wallahi ba da kafa. Da Allah kai hakuri zan ban taba ganin rashin girman ka ba sai akan wannan magana. Wallahi ba na ganin girman ka. Alhaji? In dai akan ka ce me gari ne kake magana? Yi mada to me gari shi ya tara min dukiyar? To Alhaji zan neme ka. To na gode. Madalla. Ba zakka ba sadaka. Saboda ka shigo. Ba ka billahi